Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel na Alhassan ICT Online. A yau dai za mu yi magana ne akan abun da ya shafi Facebook wato tagging. Tagging dai wani abu ne da yake ba da dama a ringa posting a profile naka ko in ce account naka na Facebook, wanda yawancin mutane ba su cika son haka ba. Kuma shi asalin tagging din yana kunne ne, da zaran mutum ya bude Facebook automatic ne yana kunne, a kunne yake zuwa. Saboda haka idan mutum baya so sai dai in shi zai je ya kashe da kanshi. To wannan bidiyon zai nuna mana daga farko har ƙarshe da zaka kashe wannan tagging din, zaka daina ganin posting na mutane akan account naka, sai posting naka kawai. Ku danna mana subscribe idan wannan bidiyon ya burge ku, kuma ku danna mana alaman ƙararrawa saboda duk bidiyon da muka yi zai ringa zuwa ya same ku kai tsaye zuwa cikin wayoyinku. Mun gode sosai, mu shiga cikin bidiyon. To alhamdulillah, kamar yadda muka yi magana da abinda za ka yi farko shine za ka shiga Facebook naka. Kamar yadda kuke gani, zan shiga cikin Facebook nawa kamar haka. Idan ka shiga sai ka shiga bangaren settings, danna wannan zane kwaya uku. Idan kuka danna shi kamar haka, sai ka nemi wurin settings kenan. Kamar yadda kuke gani gashi nan anan, sai ka danna settings, sai ka yi scrolling down to inda aka rubuta profile and tagging. Gashi nan profile and tagging anan. Idan ka shiga sai ka danna haka, sai ka duba na sama wurin view sharing, aka ga who can post on your timeline. To abinda za ka yi shine sai ka shiga wurin haka. To kun ga akwai friends, akwai only me. To wurin friends din nan wato abokanka za su iya yin posting akan timeline naka kenan, wato akan Facebook naka. Za su yi akan profile na Facebook naka. Duk wanda ya shiga profile naka zai ringa ganin posting din su. So abunda mutum zai kawai sai ya mayar da shi only me din nan, sai ka danna kan only me kaman haka. Yanzu idan ka koma nan din kaman haka, kun ga ya dawo only me. So wannan shine hanya mai sauki da zaka hana mutane yin posting akan timeline naka, ko kuma in ce akan profile naka na Facebook. Da Allah ku danna mana subscribe idan bidiyon ya burge ku, danna mana like, kuma idan akwai mai bukatan wani irin bidiyo makamantan waɗannan, ku rubuta mana shi a comment. Nagode sosai.